soji na maza mu je zuwa kawo tablero. Mai jimirin aiki kai ne kawo tablero. Tafiyar ta maza ce ga munan gunka tablero. Ba mu sarewa inda anan akwai tablero. Shugaba na matasa gaisuwa nake tablero. Na gwamna Inuwa Dan Yahaya da kai nake tablero. Amana sai dan amana ga munan ga tablero maza. Mu gaida leader na matasa kawo tablero. Amanar gwamna Dan Yahaya a gaida dan majan Gombe. Mu gaida youth leader na matasa kawo tablero. Amanar gwamna Dan Yahaya a gaida dan majan Gombe. Mu gaida youth leader na matasa kawo tablero. Amanar gwamna Dan Yahaya a gaida dan majan Gombe. Da sunan sarkin da yayi wata kuma yayyo tauraro, yayyo addu'a da giginya Allah shi yayyo goro. To da famin yau gani akan wakar kawo tablero. Gwani na matasa kuma amanar gwamna dan majan Gombe. Mu gaida youth leader na matasa kawo tablero. Amanar gwamna Dan Yahaya a gaida dan majan Gombe. Aiko a gurin girma to kurna na a kasan kanya. Da ɗan gari ake cinye gari har ma a wuce kuriya. Ganin yudli da mu na matasa ba ma jayayya. Tableron Gombawa amanar gwamna dan majan Gombe. Mu gaida youth leader na matasa kawo tablero. Amanar gwamna Dan Yahaya a gaida dan majan Gombe. Damunar bana ta yi ruwa to sai ku fito mu je shuka. Guguwa ɗaukar mami amma ai dole ki bar tanka. A fagen kirki tablero zan ce ba na yin shakka. Shi ɗin mai masoya ne kuma gashi amanar ɗan majan Gombe. Mu gaida youth leader na matasa kawo tablero. Amanar gwamna Dan Yahaya a gaida dan majan Gombe. Ku kauce danganan tablero na gwamna mai aiki. Don ko a duhu kariyar ka kare ka wuce ka taɓo zaki. Gwanin mu akwai fara'a kana tablero akwai kirki. A cikin tafiyar ga tablero ga gwamna dan majan Gombe. Mu gaida youth leader na matasa kawo tablero. Amanar gwamna Dan Yahaya a gaida dan majan Gombe. Ga kwarya ganin nono to yau kan za mu sha damu. Tunda muna da uwa a gindin murhu yunwa kin bar mu. Ganin tablero gwani na matasa kuma jigon namu. Amanar gwamna gatan Gombawa kuma dan majan Gombe. Mu gaida youth leader na matasa kawo tablero. Amanar gwamna Dan Yahaya a gaida dan majan Gombe. Kun san fasa dauki shi san bai tsoro a gurin yaƙi. Duk saurin jaki na san baya zuwa yauce doki. Ta ku saurara 'yan kankan ba dan za ku yi mamaki. Dan ganin tablero amanar gwamna dan majan Gombe. Mu gaida youth leader na matasa kawo tablero. Amanar gwamna Dan Yahaya a gaida dan majan Gombe. Ni face in nuna gwani na to kai zan nuna. Ganin kankana da zaki mai zai sa ni dauki guna. Ayyukan alkhairi kayi da dama sun wuce in tona. Tablero na kowa ne kuma gashi amanar dan majan Gombe. Mu gaida youth leader na matasa kawo tablero. Amanar gwamna Dan Yahaya a gaida dan majan Gombe. Da yardar mai duka ino sai kayo hudu sau biyu. Wannan ai sako ne daga youth leader na matasa tablero. Da yardar mai daga inuwa sai kayan wani sau biyu. Wannan ai sako ne daga youth leader na matasa tablero. Kuda an ja daga ai ba a goge ranar zabuwa. Domin daga Allah ne sarkin nan da yake yi mana garkuwa. Shi ne ya amince ino ya yi gwamnan Gombe ba damuwa.
da gargada. Allahu ya maimaita inuwa ka sola ido na mahassada. Da yardar mai duka inuwa sai kayo hudu sau biyu. Da yardar mai duka inuwa sai kayo hudu sau biyu. Wannan ai sako ne daga youth leader na matasa Tablero. Shirin ka daban shirin su daban inuwa ba za su iya ka ba. Dan Yahaya mai Allah talakawa ma na yi maka marhaba. Kai da shan lillahi kake gamji sara bai tuge ka ba. Da yardar mai duka inuwa sai kayo hudu sau biyu. Da yardar mai duka inuwa sai kayo hudu sau biyu. Wannan ai sako ne daga youth leader na matasa Tablero. Mu gaida youth leader na matasa kawu Tablero. Amanar gwamna dan Yahaya a gaida dan majin Gombe. Mu gaida youth leader na matasa kawu Tablero. Amanar gwamna dan Yahaya a gaida dan majin Gombe. Da yardar mai duka inuwa sai kayo hudu sau biyu. Wannan ai sako ne daga youth leader na matasa Tablero. Da